Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Ba dai ba maganar dama. Kwana zubin uku. Ba mutum ɗan na jika makoshi ma ya gagare ka. Babu tablet, babu gama, babu gulafa. Kai! Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allahn Annabi Muhammadu. Na rantse da Allahn da ya hallaka Fir'auna akwai saki. Keji gaba ɗaya kuma ya riga ya ƙone. Besti na. Na gama kula da yanzu nan gaba ɗaya ban ganka ba. A'a besti ne kuma na ɗan rai. Bara ki ji na gaya ni. Na rantse da Allah daga yau. Kada ki ƙara ambata na da wani besti. Kada ki ƙara ce min besti. Me yasa? Me yasa tambaya na yake me yasa? Kada ki ƙara ce min besti. Besti ni ce fa. Baba ta ce ke. Na riga na gaya ni. Kwana biyu gaba ɗaya mutum dan abin da zaka lasa a bakin ke zagaye ka. Wai kana tare da wata besti zan ci. Besti shine wannan ne matsala ta ka? To kar ka damu zan baka. Kuna can kuna ta rojewa daga wancan samarin can a ganku da mai mota can a ganku da mai mota. Besti gashi kuma ba ku da yawa daga wannan ka ɗan yi amfani. Bara uba besti kai besti ke duniya ce ke sa a duk lokacin da nake tare da ke maganar lobayya ce mu shige sararin samaniya mu dinga masayin lobayya tsakani na da ke mutu kara bane abin da kike so shi nake so dole haka za a yi ita ka uban kowa a garin nan kin gani da balata da Besti kuma da ita ya haƙura. kuma haka ne kin san abin da kike so dole na so shi ko da a ce baya so na wannan fara uba zugun ce ya ishe ni kin ga wannan da turaren wuta da marujuwana ka hada da gulafa har da kudin tablet Don Allah ne ya kan. Ni kuma matsala da kai kenan ba in ba kuɗi da ka ci kai ta siyo wa'annan abubuwa. Allah to ba aka ce ganni ba gori zakin ba ki riga kin ban ba Ni fa ba gori zan maka ba amma gaskiya bai dace ka siya. to ke kin fi ni sanin abin din kin san abin da ya dace zaki rike ni a matsayin saurayin ki ne dan kin ban zugun bi zaki warka ya riga an fanshi tashi kiya gidan barbaza ya riga an amfani a magana zugun bi bace zaki hana ni shan gulafa ne da gulaba kika gani kika ce kina so na ke kika ce kina yi na ba ni na ce ina yi wasu wani maganin a bai su kakkasha gulaba